Duk da kalubalen da ake fuskanta a garin Marabar Udage da kewaye mai nasaba da rikicin cikin gida tsakanin Afon Ambu da Eke, mamba a majalisar dokokin jihar Nasarawa da ke wakiltar mazabar Udage da Loko, Honorable David Ona Onaragu Kana ya ziyarci garin Marabar Udage ranar Kirsimeti domin jajantawa al'ummar da rikicin ya shafa da kuma ba su shawarwari game da yanda za a haɗa kai waje guda don kawo ƙarshen wannan rikici da zaman lafiya kamar yadda aka saba a baya. A wannan hirar mu da shi ya yi bayanai da dama game da ziyarar tasa. Mu ji sunan ka ranka daɗe. To ni mai suna Honorable David Onaragu Kana, member wanda yana representative da Gidan Loko a National State House of Assembly, kuma Chairman House Committee on Budget and Planning and SDG, kuma ni ne Deputy Minority Leader na National State House of Assembly, na 7th Assembly. Yau ne 25 ga watan Disamba, ranar da al'umma mabiya addinin Kirista ke gudanar da bukukuwansu na murnar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wato bikin Kirsimeti. A yankin da kake wakilta na Udage da Loko, musamman garin yankin Udage, ganin cewa yankin raya wato development area ne mai zaman kanta, an samu rigingimu na kabilanci wanda ɗazun mun yi magana a rediyo da shi da ni da kai. Yaya za ka yi kwatanta yadda al'ummanka sun celebrating Christmas a wannan yankin this year? To na farko na yi wa Allah godiya wanda ya kawo mu a wannan rana, kuma mutane na Udage da ina representing nasu a National State House of Assembly. Gaskiya lasi na yi Christmas da murna da komi da iyayena da manya da baki da yaren da suna kasa Udage. Baya ka gama Christmas lasi tsakanin wata 3 zuwa 4 sai issues na land dispute ya tashi a Marabar Udage. To tun daga ranar na ba mu samu kuce hankali ba. To the extent yawon da ya zo ma Christmas da ya kamata mu celebrating, kowa ya je hutu, in samu jin huta da iyalina da iyayena da mutanena a kasa Udage da Loko. Amma ban sai a gure ba, na ce tun da mutanena kasa na ba goshin take ba, bai kamata a ce in kasance in je in zauna a gida ko kuwa in je in fara yau da su ababe ba. Na tashi da safe na bar lafiya state capital na wuce a Marabar Udage, kuma na je na same su halin da suka ciki, church ma ba su shiga ba saboda crisis ne ya tashi, kone ya rushe gidaje. Mun da na je na same su na gaya musu cewa gwamnati yana yi duk abin da ya tabbata kuma a samu ƙoshin hankali a Marabar Udage. Kuma kasuwa na Marabar Udage kasuwa ne mai amfani wanda ya kawo development a kasa. Tun da na tashi ban gai kasuwan da ya pick up kamar kasuwar Marabar Udage ba. Amma yawo ana kwana a tashi kaje Mararaba, da na je yawo a Christmas day na sami mutane na hankali, mutane ya fara dawo. Intervention na gwamnati, intervention na security agent, intervention na matasa, intervention na manya da baki da suna ciki suna addu'a, kristoci da pastoci da malami duk suna addu'a. Kuma da yardan Allah na son tabbatar cewa in Allah ya yarda gwamna namu Injiniya Abdullahi Sulle a rayuwar shi mutumin ne da baya so rikici a kasa ba, mutumin ne da yana so kasa ta karu, mutumin ne da tana so jihar Nasarawa a ce a rijim nashi a mulki sa an samu cikakke koshi hankali a kasa. Saboda lokacin da ya zo 2019 kasa Udage wallahi ba za ka iya shiga hanya ba saboda kidnapping, mandatory ababe da yawa. Amma da kawowa Injiniya Abdullahi Sulle ya mulki mu samu koshi hankali, mutane su koma suna kwana a gidaje, an koma ana noma, komai da komai activities na ababe na kasa Udage da Loko ta koma normal. Amma wannan fada nan gaskiya shaida ne ta shigo. So ne ina kira ne da babban murya matasa Udage, matasa Eke da Ambu, mu dawo mu hada hannu. In ba mu hada hannu ba za mu samu ci gaba ba. Dole sai mu hada hannu. Yawo a ce a fawa su fighting juna, in ka je Marabar Udage sai ka fi da yawaye saboda kasuwa
ta koma tana baki hanya saboda mutane duk su bari kasa ba wanda yana da zuciya ba zai iya zo ma Mararaba Wadage ba. So ina kira wa al'ummar Nasarawa, jihar Nasarawa, na kira wa gwamnati ta taimake mu, ta zo ta kira duk wanda ya kamata a kira, sarakuna mu wanda su yi gwamnati, wanda su soka, mutane wanda suna kasa cikin gari, wanda suna waje, na kira da babban murya, wanda suna yaki a gwamnati, wanda suna yaki masu manomi, masu business, mu hada hannu mu dawo, saboda ba mu da wani kasa da ya fi Mararaba Wadage ba. Saboda ni ya wannan mulki gobe ko na ki ko na so, ina Danladi Madaki, ina Babaye Bako, ina Patrick Ebeni, ina Okoko, yau ni ne, gobe ma zai zama wani. Mu yi hakuri, mu cire differences, mu dawo da hankali mu tare, mu zoma haziki. So na wa Allah godiya, mun Allah ya da duk wanda ya ce ban ci Christmas nan da mun na baya karya, saboda na je na samu mutane na kuma na yi maganganu da su, na ja musu kone da security agent kuma su ba da goyon baya cewa ba za su yi wani abu kuma ba. So ina kira ne da babban murya cewa mutane an bude suna daji su kirawo su dawo gida, mutane MAK da suna daji su dawo a hada kai a gyara Mararaba, saboda abin ya riga ya faru. Da za mu blame wannan ko wannan ba, mu dawo da yin akalin mu dawo da hankalin mu goma, so that gwamnati ya support namu. Ba mu dawo da hankalin namu ba, gwamnati ba zai samu ya gane kai mu ba. So na fatawa Allah ya sa Christmas da yana zuwa kuma Sallah festival zai zo, za mu hada hannu kama za mu yi shi. Thank you very much. Kwanakin baya da muka shiga garin Mararaba Wadage babu kowa sai tsuntsu, amma ga shi cikin nasara a yanzu garin Mararaba Wadage an fara dawowa, har ga shi da yake an gudanar da bikin Christmas ranar Laraba ne, har an fara cin kasuwa. Hakan wani abu ne na murna da kuma nasara. Amma a ranka dai da honorable, har yanzu akwai wasu bangarori a wannan yanki wanda ake kira a turance no-go area, wanda har yanzu ba a iya shiga, ba ana yaki ba, amma dan ambu na tsoron shiga, dan yanki na tsoron shiga. Wanne kira za ka yi zuwa ga waɗannan bangarori guda biyu, wanda ba sai mun kira sunayen wuraren ba, idan aka faɗa ɗan wannan yanki ya sani. Wani kira za ka yi game da waɗannan bangarorin ambu ko eke su yi kokarin sasanta junansu, wanda zai iya yiwa wannan ya shiga nan, wancan ya shiga nan, domin zaman lafiya ya tabbata? To yawo na Mararaba Wadage kuma na bi duk area da ya kamata bi. Last time da mu shiga Mararaba Wadage da wani abun ya faru, tabbas ba wanda ya isa ya shiga Mararaba Wadage. Komi da komi, yara, mata da manza, kowa ya gudu ya bar Mararaba Wadage. Mai yawon da na shiga, na bi duk gurin da matasa suna zona, kuma nan gani hankali mutane ya fara dawo Mararaba Wadage. Nan gani hankali mutane baki masu kasuwanci ya fara dawo a Mararaba Wadage. Har na sami wadansu wanda na yi zama da su, na da tambaye su, na yi musu interview, su dan bani wani brief cewa yi a da gaskiya ba su san cewa mutane za su sake dawo Mararaba Wadage kuma ba. Kuma hada kai ne, wannan ya kawo idea na shi, wannan ya kawo shawara na shi, wannan ya kawo kafin ya samu aiki. Amma kai ne zaka zo ka sai da mutum da ne zai sai da. An ka bar mishi shi mutum da zai je ya kashi ya bata shi. Amma ka bashi kashi ya hada shi zai zama mishi aiki. Ku taimake mu da addu'a. Shaida ne ya shigo. Yi addu'a samun kushin kallon Mararaba Wadage. Ba masu kasa kare da suna da amma da na je yawo, na je round na duba kuma na bi su ce dan yadan wa Allah, kuma da taimako gwamnati, da taimako elders, da stakeholders, da sarakuna da muka fara meeting daga satin da ya wuce zuwa yau. I believe wallahi akwai improvement a Mararaba Wadage. Kuma inda na bi security agent da na je na zauna da su, na yi musu tambayoyi, su suka ce su ne suna Mararaba Wadage yanzu, su ne suna ganin menene tafiya. Akwai wadansu wurare da ba lele sai na kira suna ba, amma mu akwai mu sani cewa akwai wadansu wurare da ana ce wai tun da kai daga aiki ne ba za ka shiga ka sallake ka je wani guri ba. Akwai wadansu wurare da za ce tun da kai daga mutumin ambu ne ba za ka shiga ka zo wannan guri ba, saboda in ka yarda ka shiga wannan gurare ba za ka dawo ba, kuma yana faruwa dare da rana. So muna kira wa matasa jihar Nasarawa, na kira wa matasa na jihar Wadage development area da wanda suna gwamnati
da wanda suna kasuwanci, da wanda suna waje, da wanda suna gida, mu yi hakuri mu cire wannan. In ba mu cire wannan ba, kamar ba mu yafe juna ko ba kenan. Gwamnati yana kokari duk yadda za yi a samu koshi hankali a wannan abun. To dole mu ma mu hada kai, mu kira yaran mu gaya musu duk wanda ya je yi wani abu contrary to the law, doka zai doka mataki shi. Kuma da dawo Allah, ni na san cewa gwamnan jihar Nasarawa da ya yi tafiya, wanda yana rike da Nasarawa state yanzu, Dr. Emmanuel Abadu Akabe, zai yi amfani da dama a wannan Christmas ya yi addu'a a jihar kasa Odege su samu kwashi hankali. Kuma an Allah ya yarda waɗannan gurare da an ce wai masu kirkiyar da suna fara mana wannan cewa su suna gani wai ba ka isa inda kai daga amu ne ka doki kada ka wuce ka shiga guri eki ba. Shi mutanen eki kuma ba su isa su doki okada ko a kafa ko a mota ka sallake ka je guri amu ba. Wallahi wannan abun ya taba min zuciya, ya taba min rai. So na nima alfarma daga gwamnati, na nima alfarma daga security agent, na nima alfarma daga matasa jihar Nasarawa, matasa Odege, na nima alfarma da manya kasa Odege wanda suna na a gwamnati, wanda su yi su sauka su zo mu hada hannu. Wannan tafiya ne da ni kadai ba zan yi shi ba, amma in su taimake ni gobe mu ma za mu taimake wani. Saboda an ce in kai ba ta samu shi daidai ba, ku ni ma ai ya tafi. So na duwa duk gurin nan da an ce wannan is a no go area, mutumin yake ba zai shiga ba, mutumin yafi ba zai shiga ba. Na kirawa al'umman kasa Odege su yi hakuri mu dawo da hankalin, saboda kashe-kashe ba zai kai mu koina ba, kashe-kashe ba zai ba mu arziki ba. Mu cire differences da mu yi zama nan tare yayin da iyayenmu suke a da, mu ci gaba da tafiya a da. Saboda lokacin zabe zai zo, ba mu da wani gurin da za a kawo ƙuri'a a hada a zo a gada a samu mutum ya ci zabe kamar Mararaba Odege ba. A Mararaba Odege ne development area namu, a Mararaba Odege ne muna yi komi da komi. Loko tun gaba kun gota haisa a duk suna sarare mu. Dan Allah dan Annabi mu kira juna, mu dawo da hankalin mu bar mutane mu su ci gaba da harkar su. Saboda mu fara haure juna for a very long period of time. Mutumin yake zai yawo a ambu, mutumin amu zai yawo a yake. Menene yanzu an kawo different, wai kai mutum a fa kasa wai a fa sama, ba mu san da wannan ba. So shi wasu hajuri mu taimake shi da addu'a. Allah mai yi kusa ya kara mishi karfi, ya kara mishi baiwa, ya kara mishi kwanaki, so that a samu a zo a zauna a totuna, a samu tushen menene asali damuwa da yana kasu wannan problem, so that a samu cin gaba. Saboda issue na ebe da ya gbazo ba zai samu mu afawa mu dividing kai mu ba, ba za mu yadda ba. Mu eki da ambu ba za mu yadda ba. Saboda mutum ya gbazo da mutumin ebe mu kira su menene damuwa su, in koma za mu tattauna mu yi zoma ne tare mu find lasting solution to this. Wallahi tallahi zan sacrifice duk abun da ina da shi a kasance an samu kushe hankali a Mararaba Odege. A ƙarshe ranka daɗe, cikin minti ɗaya kaɗai ya rage mana, nan da mako ɗaya za a yi bikin cikan shekara ko bikin shigan sabuwar shekara. Yau dai ba a daɗe mutane Mararaba Odege ba su daɗe a church ba gaskiya, don ana tsoron wasu abubuwa. Gashi memba ana ta buga kirji, ana murna memba ya ziyarce su, ka haɗa kawunan su ana murna. Yaya tsammani, wato what are your expectation maganan zuwa church ranar January 1st January? Kana ga za a zo church sosai? To su ana Mararaba Odege kafin shigo na yi waya da manya pastoci wanda suna kasa sosai, na kira su masu min ba za su samu shigowa a church su doka lokaci ba, saboda ba su son menene zai zo ya biyo baya ba. Saboda kowa ya zama victim yanzu, ko kai mutum yake ne ko kai mutum ya ne, dukkan yanzu we are victim. So ni na ba da goyon baya cewa a matsayina wanda ina representi mutane wanda ke da loko, kafin new year zan kira manya mu wanda ya kamata in kira su, mu zo mu zauna, mu zo mu grupin kai mu kwashe mutane mu gaya mutane mu koma Mararaba Odege a kasance 1st January 2025 ya zama shekara da zai zama mana na arziki, ya zama shekara da zai kawo mana
cin gaba a kasa, kuma zan samu honorable commissioner, zan samu shi deputy chairman, zan samu shi speaker na national local government, za mu yi zoma wannan mu kasance yaya wani rana ne za mu zo mu kira manya mu koma Mararaba Odage mu gaya musu enough is enough kafin ya cin nuyi. Thank you very much.